Assalamu alaikum, barkanmu da raka, mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Turka shi, ana wata ga wata, wani matashi ya sha duka sakamakon ya aika da Buhari sako na zagi. Matahin ya aika da Buhari sakon ne ta intanet ta cikin Instagram. Ya wallafa inda matahin yake cewa Buhari, mu yanzu an sha mu mun warke, kuma Allah zai saka mana. Tsoho dan munguwa kawai. Shege inda ya zage shi ya masu dambular uwa su dambular uba, kuma ya ce in Allah ya yarda tsohon nan ko ya mutu ko ya sako daga kan mulki. Amma duk da dai ba shi kadai ne mai ilimi ba, akwai waɗanda suka dame shi harkar online din. An bi diddigin wannan matashi an kawo shi, wani ne wannan wanda kuke gani gashi nan yadda ya sha duka gun sojoji, kuma yanzu haka yana can ofin 'yan sanda a tsare da hukunci mai tsanani da za a yanke masa. Idan kuka kasance da mu za mu samu ku bidiyon a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga haka, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mu, ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu da rarrabin dora. Ku yi comment kana ku yi like, ta nan ne za mu san kayan da muke kawo muku suna ƙayatar da ku. A sha kallo lafiya. Duka a nan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mu, ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora.